Rayuwa mai daɗi ana samunta a cikin imani da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk lafiyar mutum bai samun rayuwa mai daɗi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Duk mulki bai iya ba da rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya ba wa rayuwa mai daɗi. Duk dukiya ba ta ba da rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya bawa. Duk ƙasar da kake zaune ko ƙabila ko famili naka ko yarenka bai ba wa ɗan adam rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya bawa. Alƙawarin Allah ne wanda ya ƙoƙarin aiki da dokarsa Allah zai ba shi rayuwa mai daɗi. Wannan shi ne abin da ƙur'ani ya ja hankalinmu cewa duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, alƙawari ne za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. To haka Allah zai iya baka dukkan ni'imar duniya matukar babu imani da aiki da ƙur'ani sai ka ga babu rayuwa mai daɗi. Amma matukar akwai imanin kana iya kwana a gidanka babu abin da za a ci gobe, amma hankalinka na kwance kuma kame da al'amari zuwa ga Allah, kana cikin kwanciyar hankalin. Mutumin da ya fi kowa arziki a garinka baya cikin wannan kwanciyar hankalin. Me dalili? Saboda ba ni'imar duniya ce kaɗai rayuwa mai daɗi ba, rayuwa mai daɗi cikin imani take samuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jan hankalinmu a ƙur'ani da cewa duk wanda ya kaurace wa ƙur'ani ɗin nan, Allah zai iya bashi mulki ya cire dukkan albarka ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi sarauta ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi dukiya ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi dukkan wani satifiket da ake mutuntawa a duniya ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi lafiya ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi zuriya da kowa yake fadaka ce daga gidan ya fito, amma sai Allah ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Me dalili? Saboda duk ni'imar da Allah ya bashi bai yi ƙoƙarin aiki da ita bi Allah ya aiki da ƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya ɗauke kai daga ambatona shine ƙur'ani wajen aiki da shi, Allah ya ce za mu sa shi a cikin ƙuncin rayuwa. Rayuwa za ta ƙuntata gare shi, za ka iya duk irga ni'ima ta duniya iya da shi, amma baya cikin kwanciyar hankali kuma rayuwa ta ƙuntata gare shi. Baccin da kake iya yi baka mallaki kowa baya iya wannan baccin. Nutsuwar da kake da shi bayi da ita. Kwanciyar hankali da kake ciki baya ciki. Wannan za ka ga komai mutum zai samu a duniya idan Allah ya ga dama sai ya cire albarka. Matukar babu cikakken imani da Allah sai ga rayuwar shi kansa baya jin daɗin ta. Allah ya ce kuma gobe kiyama za mu tada su makafi, saboda babu makanta da ya wuce mutum bai san me Allah ya ce a yi me Allah ya ce a bari ba. Wannan shine hakikanin makanta. Mutum bai ma san me Allah ya ce a yi me ya ce a bari ba. Allah ya ce za mu tada shi gobe kiyama makaho, da kansa zai tambayi Allah me ya faru haka aka tada su makafi ga su da yawa, sai ce Allah ya ce musu kamar haka